Na ji daɗi. Na gode sosai da wannan kulawar taki. To wallahi ni dai abin da zan gaya ni, wallahi ki cire damuwa a rai. Maryam, zuciyata sura iris ta fashe. Na zauta akan santa Maryam. Wallahi duk duniya babu wanda ya kai ni son shi, amma na kasa ba shi lokaci ne. Ni dai na gaya miki, ki ji tsoron Allah, domin shi Allah ba azzalimin bawan shi bane. Kuma da kanki zaki zo ki da na sani. Ni dai na gaya miki wannan magana. Yanzu ta yi girman da ba zan taɓa iya cire ta a cikin zuciyata. Duk mutumin da ya gani a rayuwa baya ketare kaddararsa ba. Sai ka ce ba namiji ba? A magana so kake kiran namiji? Ko ya ka kai da mazantakarka so zai iya sawa ka zama rago, ka zama ba a bakin komai kake. Kawata, banda abin ki to menene yasa shi ba za ki so shi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.